Na dariya? Me ka fara da kauka da uwarka ba raba ya sun ba za a raba ba malam ga kudinka fara uba Kai, suna na Jamila Umar na gudu. Ban san ya zan fada muku ba. Dan wayannan mutanen su fara bani dariya tun kafin na kalli abu. Da haka mu kasance da mu sha dariya Arewa comedians. kai da nawa Ni da biyar. ni kuma yi da 6 to aftamoni maradona dan wake Ni da bakwai. ni kuma ni da 8 aftamoni maradona dan wake Allah ya kama. Ni da bakwai yanzu. ni kuma ni da 8 aftamoni maradona dan wake Ni da 8. aftamoni maradona dan wake Sa Allah ya kama ka. Sa. Allah isa Ya isa mana tare dan uwarka. Ni hannu na karfe ne. ba shi bane wanda suke rawa da zango shine wallahi tallahi malam Ai, uwarka da wannan wa. Allah ya isa Mu je sha dariya. Mu kasance tare da Arewa comedians domin mu yi dariya har cikin mu ya ce kai har fa mai hawan jini idan ya kalla na san hawan jininsa zai warke. Da haka ku kalli wannan. Allah ya kama ka yake dinan ne.